to in ko barawo ne ko bai da sana'a kai me zai kai gurin da ake sata. Masu magana falle dai ina son gaya musu ku gaya musu tsalle ɗaya za su kuma rijiya za su fada kuma za su tsalle 1000 ba su fito ba. A gambu ciki kadai a tsaya a kalle shi ya isa a ce a zaɓi APC daga sama har ƙasa. Irin alkhairan da ya kawo wannan gari musamman harkar ilimi. Sanin kowa ne da ilimi Allah ya girmama ɗan adam, da ilimi Allah ya girmama babanmu annabi Adamu, da ilimi ne duk wata al'umma take samun ɗaukaka. Saboda haka mai girma ɗan majalisa ya tattara tunaninsa da hankalinsa akan maganar ilimi. Ya yi ayyuka waɗanda ba za su lissafu ba. Idan za mu zauna mu ce mu dinga lissafa aikin ɗan majalisa za mu kwana ba mu gama. Amma duba da yanayi mu ɗauki fannin ilimi, abin da zai bari da kai ƙatar da kai a ɗan majalisar mu injiniya Abubakar Kabir Abubakar yadda ya ba kulawa ga matasa, ya kawo da zaman banza, ya samar da ilimi kyauta a fannin lafiya, a fannin ƙere-ƙere technology, a fannin ilmoma daban-daban. Ya ce ya amince ya tsaya tsayin daka duk ɗalibin da ya cancanta ya tsaya mai daga nan har yayi digiri har yayi masa ya zama sha Allah. Wanda irin wannan ɗan majalisa zai wahala zai wuya ka samu jajirtaccen da ya akan wannan. Kuma babban abin birgi a cikin harkar iliminsa sanarwar da yake kullum babu siyasa a harkar ilimi. Kowa bici a shigo da 'ya'yan bici su ilimtu. Kuma Alhamis ko kai ma kana ɗaya daga cikin wanda kuka amfana da wannan tsarin? Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa a baya a lakcoci na cewa mai girman ɗan majalisa ba komai ya sa na ga ya kamata in afko in nuna kaina in bayyana da kaina ba, duk da dama yan jam'iyya sun san tare muke da shi. To amma irin wannan fitowa kama kuma watsa labarai ya zama wajibi in fito in tabbatar da ƙoƙarinsa. Na farko ni a yanzu yara na 3 yake biya wa karatu, wanda ɗaya digiri take, babban yata Fatima, akwai mai biyu mata Muhammad yana NCE, akwai Haruna yana NCE a yanzu, wanda kuma mai girma da wancan tarayya ya ɗau nauyin karatunsu gaba ɗaya shi yake biya ban san ba da ƙwandalata ba. Wannan ya sa ni a kaina na ga ba ni da zama a kan ƙuri'a ta wadda iyali da uwa da wanda duk na isa da in sa ya zaɓi injiniya Abubakar Kabir Abubakar ya koma mana majalisar tarayya ya zama sifika da izinin Allah. Damar siyasa dai ta gada, gore-gore da kaza. An yi magana jagora na bayi da sana'a. A wata faɗan masu ka ce mai ɓarawo ne don man ji wannan. To amma alhamdulillah farko shi mai maganar ya na ji daɗi shi ma kujerar memba yake nema. Memba in ka ce bai da sana'a kai da kake da ita sabo na gare ka, wani tallafi ka ba wa makwautanka daidai da mutum ɗaya ko a sabon garinmu daidai da mutum ɗaya ka nuna masa sirrin sana'a kaya ya koya ya dogara da kansa. Shi ma zo mai sana'a. Anya abincika a wuce ba an rasa? To idan da akwai aikawa ba da ni yanzu an shigowa ne na faɗa. Idan da akwai su kawo su ce akwai ɗan gidan wani makocinmu ne. Kuma sana'an nan da suke tawa mai girma memba gori a kanta. Taka sana'ar in za ka duba ai tsarkake ta ya kamata ka tabbatar da tsarkinta. Sannan ka fito ka wani gorin bai da ita. Sana'an nan yanzu yake maganar tafiya majalisa. Tafiya nan da ake majalisa ba fa magana ake ta sana'ar gida da na iya kafinta ba, in na je ita za a tambaya. Ba fa ita zan tura motion ba. Magana ake ta waye ya goge a harkar ilimi, ya goge a harkar zaman majalisa, ya goge a kan kishin ƙaramar hukumarsa. Yanzu idan ka ɗauki shi abin da ya goge ai ba wani abu ne, sana'ar nan da ake ta gori a kanta magani ne za a kawo ko na ciyawa ko saman da gari. Kuma sun turo min wakili akan cewa a zo a yi sabon gari, a nuna kiyin sabon gari. Abinda na gaya nace ga gaya wakilo a sabon gari su kawo mutum ɗaya da suka kiyi suka kaba shi wanda ba ɗansu ba, mu ma za mu zo mu yi su. Kuma abinda suka ɗauko kuma yadda yake annoba ce, annoba ka ɗauko abin da zai kawo da alkhairi, alkhairin da injiniya Abubakar yau bici
ka ce kana so ka tunkuɗe shi, musamman biya wa 'ya'yan talakawa kuɗin karatu, wannan ka zama annoba. To ba demokuraɗiyya ba ce? Shi injiniya Abubakar bin Abubakar da ya zo, ai ba wani ya ɓata ba muka zaɓai. Bai ɓata kowa ba. Abin da ya faɗa da abin da masu talensa suka faɗa yana da manufofi na cigaban garin Bauchi. Kuma ga mun gani a ƙasa, ba sai an faɗa ba. Ido ya gani, hannu ya taɓa, ƙafa ta taka, jiki ya ji. Mai girma memba, kafin a rufe ina ƙara jinjina maka da cewa kana da jagora bango a sabon gari. Wannan annoba daga nan ta fito. Siraji Abdu Zamani a tsaye yake wajen kare mutuncinka da kimarka. Ba zai ba da ƙofa ba, kuma ji har na daɗe muna tare da ki wajen cire wake ɗaya don kai ya ɓata mana gari da ke sabon gari. Kuma mun yi nasara, mun gano yaran, kuma za a ci gaba da faɗakar da su da wayar da kai domin a cimma nasara. Godiya ta musamman ga SLA Aliyu Abdullahi Habib Gwarzo mai maganin annobar siyasa wadda ta bullo a sabon gari, inda yake ƙoƙarin buga fastoci, yake ta ƙoƙarin banoni a sa a layuka, a sa a ƙofar gida. Godiya ta musamman ga SLA a Nanaba yadda yake tsaye wajen kulawa da marasa lafiya, kare ƙoƙari da su, juriya da su. Allah ya saka mai da alkhairi. Godiya ta musamman ga SLA a Ibrahim Halidu Gwarzo ne, yana ta ƙoƙarin samar da maganin annoba. Shi ne fastan abba ku kafa ta a gidajenku, a shagunan ku, gurin sana'a ku, ababen hawan ku. Wannan annobar siyasa da ta bullo garin Bauchi, in Allah da ba za ta cin muku ba. Kuma abin da nake so in ce shine mai girma da majalisar tarayya da ake danganta yi da bai da sana'a ko aka sa wasu ɓata gari suke ce ɓarawo, to ba da yi ake ba, da 'yan majalisar Najeriya kafa ake, domin abokin aikinsu ne. Abokin kuwa bawo ya ce abokin ɓarawo ne. Idan za ku ce memba ɓarawo ne, to ɗan uwansa 'yan majalisar tarayya gaba ɗaya kun ɓata su. To in ka ɓarawo ne ko bai da sana'a, kai me zai kai wurin da ake sata? Muna da hankali, ka zo ka roƙi afuwa, ka roƙi gafara. Jagoran mu mutum ne mai kishi, mutum ne mai yafiya da imani. Abubakar Kabir Abubakar yana tare da kai, bai riƙe kowa a zuciyarsa ba, kamar yadda ke faɗa bici a gabansa, bicinci a gabansa. In Allah ya yarda. Godiya ta musamman ga mai girma Alhaji Mustapha Kundi, yadda yake ta ƙoƙari wajen wakiltar mai girma da majalisa duk abin da ya faru. Rayin lafiya ne, ji wani babu, zai ƙoƙari halarta. Jana'iza ce, ɗaurin aure ne, taron suna ne, duk idan yana ɗebe mana. Wannan muna gode maka da ɗan uwanka Alhaji Zaradini. Allah ya riƙo da hannayen yadda kuka rufa wani ɗan uwa naku baya a cikin al'amarinsa, ba ku ƙasa a gwiwa ba, kuke kaiwa da kawowa inda duk kuka je a matsayin wakilcin su, kuma da ake gani. Kuma wani abu da ya burge ni, an yi wata rasuwa a satukan bayanan da suka wuce. Abin da ya burge ni ga SLA na ɗan majalisa, na ga irin SLA sun fi 20 waɗanda suka tace jana'iza, kowa a matsayin wakilin kansa da wakilin ɗan majalisar tarayya. Waɗannan SLA da SA da mai girma ka zaɓa a garin Bauchi, musamman na sabon gari, irin yadda Siraji Zamani ke kaiwa da kawowa da haɗa kan shugabanci, da haɗa kan matasa, da ci gaban jam'iyya, ka aje ƙwarya a gurbinta. Kuma muna godiya gare ka, a riƙe mana shi, bango ne, jagora ne. Allah biya dukkan buƙatu, Allah kuma ya taimaki mai girma da majalisar tarayya. Allah ya ƙara tabbatar da diga-diganka a majalisar tarayya karo na 3. Masu magana falle dai ina son gaya musu, ku gaya musu tsalle ɗaya za su, kuma rijiya za su fada, kuma za su tsalle 1000 ba su fito ba. Tsalle ɗaya ne, ba falle ɗaya ba ne. Mu kuma wannan zuwa da muka yi, mun zo musu falle ɗaya, su saurari falle na 2 da na 3. Jagoran mu kuma hawa na 3 zai koma a majalisar tarayya. Magana ga ce falle ɗaya Bauchi bata taso ma. Da izinin Allah mai girma memba, kujerar ka tangaran ba so bane a cikinta.